Rikici ya barke tsakanin Hamisu bureka da khadoo akan momi gombe. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel din, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa sanarwa. Domin sabon sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rikicin ya barke ne tsakanin Hamisu bureka da khadoo akan wanda khadoo ya siya momi gombe. Mun tattauna da khadoo akan me yasa ya siya momi gombe iPhone 11 Pro Max, wanda kowa ya san iPhone 11 Pro Max tana da mugun tsada. Wanda khadoo ya ce mana akan da muka tambaye shi akan me yasa ya siya momi gombe iPhone 11 Pro Max, ce mana yayi koyi suna good time da ita ne dalilin da yasa ya siya mata iPhone 11 Pro Max. Hakan ya ƙara hargitsa Hamisu bureka akan maganar da khadoo ya faɗa wai suna good time ne. Hamisu bureka ya ce wa khadoo ya je ya amshi wayarsa da ya siya momi gombe. Shin ko kuna ganin hakan mai yiwuwa ne a siya mutum abu kuma daga baya a ce a je a amsa? Ku biyo mu domin mu ji yadda al'amarin zai kasance.